Assalamu alaikum 'yan gurub kumando, 'yan gurub na ƙasashe duka na Nijar. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya ya ba da dama yau gashi mai girma Muhammadu Isuhu shi ya yi sanadi, lokaci ne aka yi sanadin yin wanga famfo, amma yanzu a samu buɗa shi sai ranar yau 31 ga wata wanga da muke ciki yau asabar aka buɗe wannan famfo nan Kugurce da gewayenta ga hinan ko ina ana ba da ruwa, kun ga yadda ruwan suke zuwa. Sai mu yi ma Allah godiya, kuma mutanen Departement Buza wadda ta sa hannu da Departement da Region Kintawa da sun ka sa hannu har wanga abu ya zan haka, muna fata Allah shi musu albarka, kuma mun gode ma wanga mulki da Allah ya sa mun ka ga famfo, abinda muka shan ruwa na tabki da na rijiya yau gashi yau ba ma na ataka da cinanu ba, yau na kamar ɗana ruwa su hito. Shine ake bisa gare yau tsakanin Kugurce da Alela da gidan daji da sabon gari da kuraye da gida Adam, duka kowane gari waɗanda an rahu ga Kugurce yau duk suna can cikin ruwa yau sahiya ta asabar. Allah shi mu mahukuntan ƙasanmu albarka, kuma Allah ya ruha musu asiri, Allah ya sa su ƙare mulki lahiya. Lalle mun gode, kun ga yadda famfon yake. Alhaji wanda yi jagorancin wannan aiki Allah shi biya shi. To yanzu nawa duka jarka guda aka cika ta Salamu? Dala 3 ko? To Allah ya ba da iko. Karama dala 2 ko? Kamar wadda abba ita dala 3 ko? To Allah ya sa a samu abin biya. Wanda ga kwana rijiya yau ga sunan sai dai a mirɗa ruwa su fito, ba sai a ce an yi ma Allah godiya ba.